Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yi wa wannan fitaccen jarumin wanda aka fi sani da Yakubu Kafi gwamna a cikin shirin Kwana casa'in, ko kuma na ce Malam Bankaura, sunansa kuma na ainihi Umar Manumfashi, wato Alhaji Umar Manumfashi. Allah ya mai rasuwa a jiya, yayin da za a yi jana'izarsa a yau a gidansa da yake Hotoro. Idan ka je Hotoro ka tambaya layin Baba Bankaura za a kai ka. Wannan dai bawan Allah shahararren fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda ya bada gudunmuwa sosai musamman a bangare na wa'azantarwa tare kuma da nishadantarwa da faɗakarwa baki daya. Wannan bawan Allah dai Allah ya karɓi kayansa. Anan dai babu abin da zamu ce sai dai mu mai roƙon ubangiji ya gafarta masa zunubansa, sannan ya haska kabarinsa, ya sa aljanna ce makomarsa, ya kuma kusanta shi da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai bawan Allah kamar da yadda aka sani ya fi suna a cikin kwanakin nan, musamman a cikin shirin nan mai dogon zango na Arewa 24, wato shirin nan na Kwana casa'in wanda ya fito a Malam Yakubu Kafi gwamna. Na san da dama mutane daga sun kalli wannan hoton za su fahimci wannan bawan Allah wanda ya rasu. Amma dai kada ka sha'afa, idan wannan ne zuwanka na farko na zuwa wannan YouTube channel mai suna Masani 24 TV, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana sai ka danna alamar kararrawa, sannan sai ka danna alamar all. Mun gode. Kada ka sha'afa dai da yiwa wannan bawan Allah addu'a, domin tasa ta kare, babu abin da yake bukata sai dai addu'a daga bakin masoyansa na kusa da na nesa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata namu zuwan. Idan kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.